malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna. Haɗa zuciyoyin masoya, mai shiga tsakanin masoya, mai gyara soyayya. Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna. In ɗazu nake jiran ka sai dubu-dubu ne. Wala na dan dishawa. Ni na sani ruwa baya tsari ba ni labari na shi. Ka san dama kamun alƙawari jiya. Karka da wani bai tabbata bane zan sanar da kai. Ka san hanyar Allah da yawa take. Kuma Hausa sun ce wani hannun ga Allah bai wani. Kuma ka san mutane masu tawakkali ne ba ka san nake da gaba. To haka ne amma ban je gani ba. Haka ne lissafin da ya canza. Bayan ka kawo min labarin fatan zagon nan sai na fita domin sha iska. Kwatsam sai na yi arba da wata zinariya mai kyau mai ɗaukar hankali. Komai na tana da baya. Wanka, tsafta, iya magana, uwa uba tafiya. Uwa ce an taro mace. Yanzu ma aka fara. Dan yadda nake jin ƙaunarta ba na tunanin zan yi rabuwa da ita ko da mata aure ce. To maza biyu za ta aura? Za a fara a kaina ko kuma shi ya sake ta nina ni ya fi cancanta na yi rayuwa da ita. Rayuwa ta har abada. Tabbi. Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna. Kin san wani abu? Sai ka faɗa. Ya kamata yanzu a ce mun ƙara wa soyayyar mu girma da martaba a idon duniya. Ban fahimce ka ba. Ina nufin aure. Aure. Ƙwarai kuwa. Haka da wuri? To me za mu jira? Lokaci. Wani irin lokaci ne wannan? Lokaci mafi dacewa. Lokaci sakare ne, Nehal. Kada mu sakankance, mu samu damuwa a tarayyarmu. Na yi tsoron rasa ki, saboda na ga samari suna miki ca a ka. Nehal, kin yi shiru baki ce komai ba. To me kake so na ce? Ki faɗi da abin da ya zo bakinki. Wanda ya san so. Na tabbata mai daɗi ne. Ai ita mace, allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Wannan allurar na daɗe da ɗaukanta. Bacin ni ba wani ɗa da ya isa raban da ke sai dai mutuwa. Ko? Ƙwarai kuwa. Yamma ta yi, ya kamata mu koma gida. Ok, umarninki ne abin koyi. Yadda kika ce haka za a yi. Mu je sarauniyar mata. Sai da so a tsakanin masoya a turbar so kauna. Wanda ya san so bai kai ya malamin kauna ba. Furta kalmar so mai sanya zuciya ta yi zafi. Kau da izar so. Wai me yasa baka gajiya da kallona? Amma kin taba ganin zuciyar da ta rayu babu numfashi a gangar jiki? Ta yaya mutum zai yi tafiya alhalin babu kafa a jikinsa? Ta yaya ji da gani za su amfani mutum ta jikin da babu rai a jikinsa? Don haka ba zan iya rayuwa babu ke ba zan taba gajiya da kallon ki ba. Ka zurfafa a cikin sona. Ha, a cikin dai kaunar ki dai. In dai wannan ne ba ki ga komai ba. Domin ba ni da yawan kalaman da zan bayyana miki yadda so da kaunar ki ya shige ni. Amma ina so ki sani zan iya ba da rayuwata akan kaunar da nake bi. Amma Bilkisu me ke damin ki? Idan kuma aka yi rashin dace, ni matar aure ce, ya za ka yi da ƙaunar da kake mu? Amma ta yamma haka zai kasance? Wallahi tallahi ko ke matar aure ce wallahi ba zan rabu da ke ba. Kamar yadda na san zuciyarki ba za ta taɓa baki dama ki wuni guda cirba ki ganna a kusa da ke ba. Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin. Domin zuciyata gab da take da bugawa. Ina so ki gaggauta janye waɗannan kalaman naki da kike jifanta da su. Wallahi da ki furta min irin waɗannan kalaman ƙara ki ɗauka ki daɓa min a makogaro na. Malamin ƙauna. Tabbas na yadda kai mai ƙaunata ne. Kuma za ka iya sadaukar da rayuwarka saboda farin ciki na. To ka sani, ni ma ina ƙaunar ka. Malamin ƙauna, malamin ƙauna, malamin ƙauna. Yalla bai garuwa. Amma wannan wani irin hauka ne da dakikanci. Ina ka san mafarkin da nake ko ka zo ka tashe ni? Wai me yasa mutane ku ba ku san ya kamata ba? Kai fa kace na kawo maka tun dazu kuma na ka zauna ne shi sa na kawo maka.
banza dan kauye da Allah dalla dauki ruwan mana dalla kamar yan dauke ba za ka dauke ba ka ce a kama kuma an kama ka ce a dauke rike ruwanka da shi banza mahaukaci kai amma na yi da na sanin ma zuwa wajen nan ni da na sani ma ban zo ba malamin kauna malamin kauna malamin kauna malamin kauna masoyi ina jin tsoro na kallon kamar zan haɗe ki ba haɗe ki da ne kawai ina tunanin ranar da na sami nisa kake kawo min mutum bayan fara rayuwa ba ya kamata ka karkace harshe saboda zancen kai tabbata dole ne na gaya dole ya sa ran kai ma da ke samu wani lokaci idan ya tashi da safe ya sa a ransa ba zai kai rana idan ko ya kai rana kar ya sa ran zai kai idan ko ya kai dare kar ya sa ran za a wayi gari da shi a rai domin ita mutuwa ba ta kwankwasa balantana kuma a ce mutum sai ya shirya mata wannan shine dalilin da yasa nake miki kallo kamar shine ganin da zan miki na ƙarshe ina kaunar zama da kai saboda kana tuna min mutuwa ya zama dole ki kasance cikin shiri a kowane lokaci shi yasa na duka wajen kallon ki zuciyata tana fargabar rasa Nihal ya amince da su da kawai da ke mutu a cikin zuciyata ki bani dama ka kasance ƙarƙashin inuwa guda tsakanin mata da miji tabbas ina kaunar kuma ina kaunar kasancewa da kai amma ba ni da ikon mallaka da kai ce mai iko da zuciya ke Nihal ke kadai ce zaki iya mallaka mu kullum zuciya furta kalmar so sai agun malamin kauna gyara illar so ne aikin malamin kauna da so a tsakanin masoya a turbar so kauna wanda wato kabir gaskiya hankali na ya gaza kwanciya musamman lokacin da naga soja ya zo gun Nihal ka jikina na ji ta tashi gaskiya kabir akwai abin da yake shirin faruwa babu abin da zai faru Habib ita fa mace da kake gani allura ce cikin ruwa mai rabo kan dauka sannan kuma babu baiko tsakanin shi da ita sannan babu igiyar aurensa a kanta haka zalika babu ta yadda za a shimfiɗa min wata katanga tsakanina da ita kabir kenan ba za ka gane ba wato abin da yake faruwa lokacin da sojan nan ya zo gunta baka ga yadda Nihal ta shiga cikin dimuwa ba gaskiya abin ne ya tabbatar mun da cewa Nihal tana tsoronsa kai ma cewa kai tana tsoronsa ba tana ƙaunarsa ba ni kuma ina da yaƙinin ƙaunata a cikin zuciyarta take na gani a cikin ƙwayar idanta ya isa kabir shi daman masoyi majinyaci ne kuma a wannan lokacin ba abin da ba za ka iya faɗa ba domin ranka da zuciyarka ta yi nisa a dajin ƙauna wanda yake cike da namun daji masu hatsari haɓa kabir jarumta so da ƙauna ta fi ƙarfin jin tsoron namun daji so zaki ne mai tarwatsa manya da ƙananan namun daji in dai akan ƙaunar Nihal ne na yi nisa ba zan taɓa jin kira ba haka zalika ba zan iya saurara kowa ba zan mallake ta Habib kuma za ka ce na faɗa maka kinga dan Allah dan annabi ki tsaya ki saurare ni zuciyata ta dade tana da kun kaunarki a cikin ta na shiga tashin hankali mara misaltuwa na sha wahala wajen neman ki har sai da Allah ya haɗa ni da malamin kauna shi ya sanar da ni cewa in har kaunar da nake miki ta gaskiya ce kuma za mu haɗe da ke kuma za ki kaunace ni kuma za ki nuna min kulawar da babu wani ɗa namiji da zai sami irin ta dan Allah dan annabi ki buɗe baki ki magana domin na gaskata kirarin malamin kauna rashin amincewar ki gare ni babbar barazana ce ga rayuwata zuciyata karama ce kuma gurbin mutum ɗaya ne tak a cikinta za ta iya fashewa idan kai kokarin tirsasa kanka a cikinta don Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni ka je ka nemi wata na san ba za ka rasa mai ƙaunar ka ba duk inda ka je za ka iya ajiye soyayyarka za ka iya cutar da zuciyar da ba su san komai ba sai ƙauna idanuwan da ba su saba ganin komai ba sai murmushi da farin ciki a cikin idanuwan ɗayansu kunnuwan da ba sa jin komai face kalamai masu tausasa zuciya na daɗe da dawwama a cikin duhun ƙaunarki ke ce kaɗai fitar da za ta iya cire ni daga wannan cikin duhun da nake ciki wallahi Bilkisu in har na rasa ki wallahi zan koma ɗaki in rufe kaina ɗaki mai duhu wallahi sai dai a fito da gawata na shiga uku
gidan nan ne domin ki ji daɗi, to wallahi kin yi kuskure. Nura, ko dai ka fara shaye-shaye ne? Matattawa za ka aura? Sai dai kai ne nake tunanin ka fara samun taɓin kwakwalwa. Ka tafi can ka nemi inda ubanka yake, ba dai ni ba. Kai sharri suka sun faɗi ba daidai ba. Wai kana nufin har yanzu baka fi da yarinyar nan a ranka ba? Yanzu ne ka tabbatar man da cewa ba da wata kima, ba da daraja, ba da wani sauran mutunci a idananka. Kar ka sake ka taɓa ni. Masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma zaka gina ramin mugunta ka gina shi dan gajere. Dalili ne ke kawowa ka ji mutane suna cewa rashin sani ya fi dare duhu. Iktisa, yarinyar kirki ce. Yar gidan Aminu mahaifinka ne Malam Musa. Malam, yarinyar nan ba faɗan wanda ya mata cikin nan za ta yi ba. Intisal, me zan gani haka? Tun da na fara ganin Intisal, na sa aka ɗauko ta, ne mata fyaɗe. Kamar da wasa ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya illata, ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya gigita wa rayuwa, sai dai kash a ina gizo yake sakar bai sani bane ko kuma yana sane. Kamar da wasa ya yi liyafa da rayuwarta sai dai bai san da ita zai wasan sallah ba, haka zalika ya yi cakwakiya kuma da rayuwarta bai san da ita zai tarayya ba. Kamar da wasa. Kamfanin Dutsen Mafin Production tare da haɗin gwiwar For Live Record Dutsen ma suka ɗauki nan kamuku wannan ƙaton shiri mai suna Kamar da Wasa. Ci gaban shirin Isa Bawo Doro, ɗaukar nauyi Muhammad Bara'u Zakka Absi, mashirin shirin Mudassir Isyaku Dutsen ma, labari da kuma tsarawa Sada Musa Yarima, mataimakin mai bada umarni Murtala H Muhammad. Kamar da Wasa. Wanda ya bada umarni Mu'azzam A. Umar. Bello Kano Film Productions. Abu mai muhimmanci ya kawo ni gare ki. Ka taƙaita shi. Ina son ki. Shine abu mai muhimmanci? A duniya babu abin da na maida shiri da ita irin soyayya. Baki shirya yin ta bane ko kuma baki da lokacin ta? Ana so dole ne? Na ce ba na yi ka takura min. Gajan haƙuri. Ba dama na zo in gaya maka ne aure nake so. Wa ka ji wannan yaron? Aure? Da sassa baka? Kana ɗan tatsitsinka da kai da ko ɗawainiyarka ba a gama ba, hidimar cikinka ma da ɗawainiyarka ba mu gama ba, sannan za ka ɗauko da mutum ɗaya saboda kai ba ka da kunya ma. Wallahi sai na ga ƙarshen shi. To me zaki? Wata irin rikirkitacciyar soyayya ce mai cike da rashin haƙuri tsakanin Mima da Khalid. Sakare sauna mara mai misali. Wasu kike gaya wa ba? Wannan karamar yarinya za ta iya magana misali ta? Wallahi a cikin makarantar nan sai na san wani. Duk wani ɗan namijin da zai ɗaga min hannu wallahi sai na karya. Gajan haƙuri. Labari da kuma tsara shi Yahaya S. Kaya. Kaga ka bar rayuwa a hankali ka bi ta sansan. Sai na shayar da Khalid ruwan guba wanda zai ji duk duniyan nan babu abin da ke masa daɗi, sai ya ji ya tsana duniyar gaba ɗayanta. Da Khalid ya dakata sunan wannan majigi, shi ke nan al'amarin sai ya ƙara taɓarɓarewa. Sai da manya suka gama shiga tsakani, sai shi kuma ya tabka tasa ta'asar. Ana kingin 'yan kwanaki a ɗaura aurensu. Ɗaukar nauyi ɗan ƙaramin su babban su Bello Kano FKD. Ka da cikin hayyacinka. Kar ka tsaya saboda mace ka zama gafalalle. Kai ban da wani buri akan wannan yaron face ya zama mutumin kirki, ya zama mutumin arziki. Ɗanka ba zai taɓa zama mutumin kirki. Saboda ban taɓa ganin mutumin banza ba irin ɗanka. Me kika sani game da ɗana har zaki zo kina mai wannan fatan? Zan biya ainihin cin mutuncin da kika yi mu. Lokacin ɗaukan fansa yayi. Dole na koma garin mu a yau domin na je na kai wukar da aka kasa yanka ɗan kore. To ke yanzu kina tunanin a wannan lokacin ne ya kamata a ce kin ɗauki fansa? An shirya shirin ne tare da haɗin gwiwar Ishaq Nogwa. Ina ɗauke da cikin ɗanka na tsawon wata ɗaya da sati. Da a ce baki gayyato ni rayuwarki ba, da duk abin da kike nufi kin shigo fada ta. Sai na rama cin mutuncin da kike yi. Ya kamata idan za ka yi amo ko za ka yi kuka ka wurin lokacin da nake faɗa muku duk ba ku yarda da batuna ba. Da a ce zan yi nisan zaune. Da na biyar kowace al'amura domin da ba da wannan mummunan labari. Ba da umarni Anas Adam Karayi. Shirin zai rika zuwa muku a duk ranakun Laraba da misalin karfe 8 na dare a tashar YouTube channel ɗin Gajan Haƙuri.
gajen haƙuri. Malamin kauna ya kware sasan ta soyayya ya da kalmar so. Malamin kauna furta kalmar so sai abun malamin kauna. Gyara illar so ne aikin malamin kauna.